ba in taka zan farar da kai billahi ka ba wallahi ka taba shi takken dan iska wa gashi nan ni naka ta ja ta fi ni karfi ta baci shikenan dama na yi da na samu god da na gaggaye kashi tumu cikin furan gaɗi gallo Allah ya kara mu kaunar ka a zuciyata sai da daren sai ni mutum ya dukurkuna matar mani furan gaɗi na rasa ki sai ina zan sa kai na kamfanin kamfala suna yin kudi ne bana ga tunata a bar ruwa furan gaɗi gallo doguwa fara yar kyakkyawa ni dai san ki ya cika mini kalbi na ke furin gani doguwa fara kuma daidai ni ma san ki ya cika mini kalbi na furin gani na faɗa maka ba na son ka ni fatali mini nake so a raina ni furin gani aunar ki ce take kanka amani ta a cancan kama amma har ma launi aunar ki ce take lullula ni ta abu jini ina a har ma da ina jini aunar ki ce take sassa amani domin san ki ya cika mini kalbi na ke wurin gani furan gaɗi gallo da ka dau fasinja bacci ya dauke ka alquran kai masa su kana tafiya da fasinja zaka rika bacci a hanya dama kai hannu da mutane ma haka ke aiki ka ina da yawan gangadi furan gaɗi gallo shiri Dani Cicidiyo. zaki magana shiryawa aminu make a kwana daji gingiri ango ne mai bada umarnin wannan shiri abdulaziz tage ka a ganta dai yar da gwas-gwas kuma ka ganta dai ita kunta tas-tas ke karki aure mai kalar akwati yar beauty kai aka gane kai wannan zance To ina kwan yake? taimaka mana kaza na ta kwai taimaka mana kaza na ta kwai furan gaɗi gallo wallahi sai na zo gurin ku sai kun nima na nemi wannan maganin na yi Kungume ya faɗo kungume ne. Kungume ne. Ya kungume. kungume ya Kungume sa. wayo kungume wayo wayo furan gaɗi gallo what inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Dan uwan ku gagora mana. Wannan yaron ba gwangwani nan a gaba. Kowa ma zai manta da ni. Ki bai kamata a ce kin manta da ni. Kai dai ba ɗana ba, domin ɗana ina tare da shi kullum. Aiwa? Ina da zashi ina da kacu. Don uwa ka ce mu. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
ba za ta kiɗanta ba. Umma ta duba ɗanki ne ni ba kya ni ba. Ni ma ban san ka ba ga ɗana can mai hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surkata har mijina su ma san ba su san ka ba. Wani irin shi da shi a unguwan nan wa ka sani cikakken dan iska. Waɗannan mugayen mutane. me kace mata ta ke zo yana cewa mata shi Ku da ɗan gasa kuke ba damar ku ga an yi abu sai ce kuma sai kun yi. Me? Ɗan uwanka ka zo ka yar min ƴaƴa da bacci. Me kake yi min kuma? Zara idan kai na iya. Bara na kirga a nan na ware abin da zan ware. In na shirya su na gyara su to sai ne mata ƙaryar babu kuɗi. Shi yasa fa'adu yake da kyau. Lalin ko gurin babba za ka jin kai kwalliya to da wahala baka kama. Ɗari biyu, ɗari hudu, ɗari shida, ɗari takwas. Anya ba naira goma? Yagwa, haka dai. Bam. Na gina miko. Ba sai ka ban cikon ba ban. A to ai ba san ni na lalibo ba. Ban kawai. A kan me zan kawo? Fa yau kwani fa ba fa mai raba da kuɗin nan fa ka ban kawai. Ai ko yanda kika gani haka zaki bar. Ka ban kawai. Shikenan. Kar mi Uwar haka. gida ki yi hakuri. Ni ba na son mu yi wata ƴar haɗanya da ke akan kuɗi. Fa yau kwani fa ba fa mai raba da kuɗin nan fa ka ban kawai. Me raba mu da ke sai gudu. Gudu. A gwade Akan kuɗin ni da kai. ba kuma ni da Da faɗa ka ban kawai. ga Allah ki haƙuri. Ni ba zan iya haƙuri ba fa. Sai mu ke zuwa. A haka sai ai ba misali haka aure ba haka take ba. Ina na ce ki haƙuri ba ki haƙuri ki haƙuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haka kurin da ki mun kwace. Ni ban ga kowa ba Na kuma mata ta ce ke mun. Ban ka fito ka ban kawai. Ka fito ka ban. Wallahi ladi ba zan bari. kai da Allah ne a saurara. Haka aure yake. Saurara da Allah. Haba me haka? Ka san Kawai mai ya naki. bani kuɗi kawai. A'a da Allah dakata. Daga kin ganda na kirga kuɗi ki ce na ki na Ni bani. fa sai ka bani kuɗin nan. Sai yan Saurara mana. Haba. Haba kuna girma kullum kuna daɗa shiga kasuwa. Daushe duk anguwan nan kullum ku ake ji. Kuna aure kamar kuna daduro? Haka kurin. Wani irin walaƙanci ne Ba wannan? san wannan irin gata Dan na. Allah dan annabi ku bar wannan. Ni ka je da leko kana miƙon hannu ko Na miko. Wai me za ka bata ne? Sai yarfe ki da. Me za ka bata? Wai kuɗi zan bata. Dan Allah ki haƙuri. Ni kawai ana son zaman lafiya dan komin kuɗin nan in ji dumin sa a hannuna kawai shine kwanciyar hankali. Ki yi haƙuri duk abin da ya faru sai a je gida a yi sulhu. Wannan shine aure amma wannan abin da kuke ba daɗi. Shari'a ba ta ce haka ba musulunci bai zo da wannan. Na ce haka ba. Musulunci sulhu ya gada da nasiha da zama limana da biyayya. Haka Wannan abin da kuke ko kuma tsarin shari'a wallahi. Yawa. Ni kawai ya fito ka ce mai ya bani. To saurara. Saurara. Na ki na kawo. Tunda na yi Na ƙi na Allah na yi baki. annabi kunki. Billahi lazi zan je in gaya mahaifinki. Kuma zan kai ƙara yanzu. Tunda abin da kuke Kai sha. Ashe ba ka da hankali. To Na zo shagwaba. gurin ka daidaita mun tsakani na Ni me? an gaya maka. Sha Sha ka tafi sha kai. ni An
an ƙara faɗa ba. Ka ji shagwaba kifi da kukan kishirwa. Ni kan da ya haka. Ka rabu da ni da iyali. Mu je haka. an gaya maka. Haka kullum na zo ka gyara min aure sai ka bata min aure. Daushe. To ba ruwan ka. To je ka. Amarya uwar gida Lawisa ni da ke. Je ka. Ba ruwan ka cikin da ke. Nace je ka. Na je. Sha kai ne. Sha. An ƙara faɗa. Ta ƙara ga mu zan tsinke ka da mali. Sai ka jawo. Allah ya ji mun ba daɗi. Sai na tada kura gunna. A ina za ka. Kuma sai na ƙarin maka. Kama hanya ka tafi. Billahi lazi idan kai sha ne ni ba shi. Gaskiya. Wannan tamfada ma mali ba da sauka. Ke ba. Shi ya sani ai. Ba ruwan. Wallahi ya sani. Cikin gida da kama kuɗi. Ni idan na mali kunne ma sai ya hayaki. Idan na mali kunnen ka har kama wuta zai. To dai mawakaci ne. Wallahi ban san mijin hajiya bane sai yanzu. Ye? Baki me? Ai sai dan rigima ta dawo sabo. Alquran ba. Ni kawai ka ban kuɗi na ci. Na kina baki. Haka kurin. Ka ban. Na kina baki. Bani. Gudu da kanan har babu. Na kina baki. Ka ban na ce. Da. Assalamu alaikum. Sanda sani. Ina abinci na. Wallahi ban dafa abinci ba. Ni ma yunwa nake ci. Ni wannan abun ne fa ban gani. Ban miji kudin ce bane bane? A ba mai gida ka dinga tausaya min ka san ai halin da nake a gida na babu danyen akwai danyen abinci na aje miki a ciki. Sannan kuma na baki kudin ce bane da zan fita ki ga mun baki da kudin ce bane ba za ki iya girkin mu na san me gani. Ni to ba zan iya komai ba ka fita waje kawai ka samu mana abincin da za mu ci. Ni zan fita nemo miki abinci? A to ni zan iya nemo abincin da zan ci amma ni gaskiya ba zan je nemo miki abinci ba. Akan ne mai gida yunwa nake ji ka je ka nemo mana abincin da za mu ci. Shi ma zan iya wannan ɗauniya sai ka ce autan mata? Ina ma ba su shiga. Ba mai gida ka dinga tausaya min wannan ka dinga tausaya min mai gida. Ni ba zan iya wannan ɗauniya ba gaskiya. Mai gida. Za ka rinka zama a gida kullum. To me dan fita in yi? Allah ya taimake ni da cinki da ake kawo miki sutura. Ana miki wannan. Duk wani abinci da ya kama kina da shi. Ga makwanci mai kyau. Kaga samu a kai bana su. To yi kenan. Ko ya shiga na gida uwa mace. To yi kenan. Inda yake wata doka ce ta sai an koda ni waje ko ba zan nemo ba sai na je waje na wahala. Ina nan to. Ba ni da hakura. Da Allah ki kwantar da hankalin ki kai dai ina waya kwanciya hankali kana a gida zaune kullum. Akwai yunwa a tare da ke ne? Akwai yunwa. Ai shawara ce. Yau da ringa fita. Je ki da ringa fita. Mata ki ba yunwa ba ce ba kishi ba kina ce ba wani ringa fita. Ko zai zama na a gidan ne ba ki so. Ya shi ce nan bari mu fita kofar gida ne ai dai hajjin fita ce ita ma. Binta ya na ganki cikin damuwa? Wallahi wani abu ne yake damuna akan ciki kuma da matsalar mai gidana. Babu dama ne magana ya ce na fiye laulayi. Ran nan fa da ya dawo har kusan taka ne. Na masa magana ya dinka min masifa wai ni ban san na girki ban san na yi ni wallahi na san inda zan bullo wannan al'amari. Gashi ni ciki yana damuna gashi. Abin da sai dai a hankali. To kin san dai sha'anin mazan nan Binta sai a hankali. Kin gama abubuwan da kike yi da yana dan taimaka miki yana dan yawace shi kina kan ayyukan gida. Maganar girki kuma wata rana kina da dama ki mishi wani lokaci kuma sai ki ba shi hakuri. Ba ki gana tattaka ba yanzu zo nan gidan kuma dan shiga makota haka. Da haka nake dan samun sauki kwana biyu. Kin san dai wannan abu sai a hankali. Shikenan bari in tafi kare dawo ci gaba da masifa.
banza. Banza. Allah ya taimaka maka dan Allah na ga taimaka nauyi. Ko maka yara kan mu kenan. Ya Allah ya ku. Kamar ya taimaka maka mu ne. Zaka rasu mutunci. Ya ku. Dan adam su dan adam ba su san taimako ba. Dawo ne, dawo ne ka gaya mai dawo. Ka gane idan na gargaya hakorinsa ba a nan ka gane idan na ma haka ne da banza. me kamar ya Kiya ban daki haka babu. Wani masaraji na shaka. Wari. Ke duk warin da ke nan gurin amma yake cikin a ciki. Ki ba gwanda in je shaki wari mama da shaki warin ka mai gida. Ne nake miki wari? Na mare ki ni zaki sai. Kamare ni ka fita min ma daga gidan Allah ka bari na huta. Maganin matsala ta. To kai saka shi. Da Allah fita min daga gida wallahi wari kake. Ni ne nake miki wari. Wari kake ka fita. Wari ma kake. Shikenan. shari'a don mafi kyawun ɗabi'a annabawa masu da'a da ba su sabon ubangiji ba gargaɗi mai ba da tsoro na sani ga hali ga horo. Salamu alaikum. Duk maso rahama ta. Salamu alaikum. Malam bawa. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Malam bawa. Magana wa nake ji ne. Na kullum. Ya kwana biyu. Ka ce ne gaman ka ta. Ya gida. Ya Allah ja Allah. Ya kwana biyu. Kun sha gari mai nisa Allah ja Allah. Wallahi Allah. Ya gari ya yau. Ya fama. Mun same ku kalau. An gabatar da ibada lafiya. Ya fama da kuka. Alhamdulillah. Ai tunda na zo. Allah ya sa maka. Tunda na dawo. Yau kwana biyu ke neman ka. Ni ma na neman ka. Na neme ka, na neme ka, na neme ka. In taba nan, taba nan, sai ka bu tabara. Ai gamo da kai ya dinga hutawa mana. To ina wanda bai samu ba. A dinga hutu. A dinga hutu. Ai hutun ya zo tunda na same ka. Ai shi yasa. Ai hutun ya zo. Yasa kutare suke muku gori. Kuturu duk inda ya bara 12 na rana ya tashi. To akwai dalili ai ba ku dinga yawo. Da dare na za su je ni tunda su babu kafar yawo. Ai jaki ne tsanin su jaki kuma ba a gani da dare. Kansa jika dan mahaifin abokin ka kuturu ne. Ina bawa. Na'am. Na'am. Ina ta neman ka. Ya naji Allah. Wallahi Allah na aje ma dan wani abu. To madalla. Wallahi Allah. Wallahi ai amintakar mu tana nan. Kuma ba zan yi tafiya haɗin je maka in dawo in manta ga wannan da Allah. Wallahi da Allah sai a abin da aka samu sai a je a sarrafa. Ya ka ji kaurin ta sabuwa ce wallahi wallahi Allah sabuwa ce. Wannan din wallahi sabuwa ce nawa ce ne wannan? Fan biyar ce. Fan biyar ce. Da yake mun kwan bibu mu haɗu ba. Gaskiya. Kuma na ma addu'a a ƙasa mai sarki. Na alaji. Gani. Rike haka. Me za a ma da rike mana rike. To me za a maka? Ka rike mun zan maka bayani. To na san ka da tattali ajiye kenan. Fan goma. Fan biyar. Fan biyar ko? Da haka za a arziki. Ai ka rike ka harka. To idan ka tara ba. Bai wa annabi ba sai an yi ujoro. Goma guri nawa zan zagaya ba hada da tifanin ba. Bawa. Ka rike ka harka don Allah ni ba matsa maka ne ba. Ina bawa. Ba matsa maka ne. Ina bawa. Ina bawa. Da Allah noma ka mun. A'a. Aike ka mun. Ka mun wanki. Ka mun daka. A'a. In baka fan biyar ka lena. Amma na to ina Ibrahim ina yabon annabi rahama. Yanzu da zuwa ne maka munafici na ce makocin ka zai sai wannan filin na bayan gidan kai ka ban dubu. Wala sai ka ban dubu. Ai bawa ni ka san ni magani ne wajen begen annabi. To yake da haka na ga dama ita ba. Sai ka ci gaba Allah ya da hannun gaba baya. Kuma wallahi idan ka wannan ido bawa wannan ido haka zai zauna. Ba gaji arziki ba.
ai dama duniya mutum uku ne duk gaba daya gaskiya ko ba gane ba shi dan matsiyaci in yayi kudi kowa ya gani dan wuta ne shi ko jahili in yayi karatu kowa ya gani dan wuta ne gaskiya ne ko ba gane ba yawa kuma an ce da uku su matsiyaci akwai dan matsiyacin da ya fice dan mai kosai a bakin hanya ai ba dan matsiyacin da ya fice dan mai kosai a bakin hanya wallahi zan tan faɗa ma mari so wannan abin da ya raba ta da yin kosai a bakin hanya tsohuwa da ta fada cikin man gida to yayye to do abin da ta kone a duwawu to abin da aka je ka ai ba kai ai duk tarihin da zamu a karkaran nan ai ba za a abin da tsohon kai ba gaskiya wallahi Allah ya sauke tsohon ka fa tsuntsuwar union ne idan ka ganni kar ka ƙara cewa ka sani to sai me ya shikenan kuma ne da to kake wai ba an da gata yi da ka tinkaran da goma to idan dai magana ce ta tsoro a ƙasar nan ni ina da tati haka ne idan kuma magana ce ta mulki a ƙasar nan ina da kwamishin ina da dan majalisa ta wato Bello Muradin Mutawallan Muradin saboda haka nan ne idan kuma a masarauta ne ina da Wada Aliyu gudu ina ba saboda haka ba abin da zaka ga ina bawa kana da dan majalisa ai ba ka da gwamna dan je ka gwamna ne nake da gwamna to ina kake da gwamna ba kai gara to je ka ni fa ba na son zance dan Allah ka kake da yayin da banza ne tunda bai ci ba je ka dan Allah ka je ka mutanen bangaren su suka ce ba su zabe ba dan ya taba yin kamsila da ya zuba tifar kasa Allah su sai gwamnati ta kawo yadin yan firamare sai ku buku sace duk wannan yadi wanda ya gani a wajen ka ya san ba mutumin Allah bane to jahili zai zaki masu neman kowa ya gani ka duba fa ka duba zaki masu neman ilimi ba a sai riga yan wallahi wannan ido har abada ba a sai riga har abada to kada ta banna wallahi zan iya kafar maki wallahi tallahi zan iya kafar wallahi sandarka ta taba ni kuma wallahi la ilaha illa ba alhaji ko maka wuya ne kai zan kafar wallahi sandarka ta taba ni sai ka kuma ce wallahi sai ka kuma ce to ta bani ka ta bani ya cin banza ita ce ta juma ita ce ta wallahi kaka abin tausayi wallahi abin dariya an cinye kudin maga da an je maka je ka fara fada kun dinga tashi zabe kuna faduwa kai da mai gidanka ko za ka rama kuma fan biyar ce gata kuma daga ita ba zan kara ba duk garin na ko wanda ya baka sabon naira 10 in ba ni ba wannan kudin ka san daga inda na riko shi dama an ce idan ka ga mutum yanda yake kai subhanallah dan adam sai Allah da ya yi shi wallahi baka mun noma baka komai ba na baka naira 5 naira 10 ka rera Allah ka taimaka ka ga yin sana'ar da kake yi ni dai na gaji haka da jin dumuwan mutane da Allah kana sana'a yake cewa me sana'a ta ko to kuma ta sana'a kike son ga miki ko magana ce yanzu ta fara biyan gari an ce fiske kake da kwaci kai ka ki yin sana'a to ciwon da yake yana firgen ba ya zo miki da ni a firge ba ki gani tun da firge nake ya mu zauna haka ina mata ka ban san da dama mata ta ce sirrin mu daban kuma sirri na da sana'a ta daban in za ki zauna ki ɗeba abinci ki zauna in ba za ki zauna ki ɗeba abinci ba biye ta mutane fuskar suke ba za musu ido ba ballanta damu da muke da manya-manyan mutane ba da ba a yanka rago nan gidan ba kato rago da aka yanka ba alhaji musa ya turo da ragon ko ko sai a ce ina na so ke mai jama'a ba jin kunya da Allah an da ki hakura kin ji in ba da ki hakura ba ni kawai in ba da ki hakura ba kawai in ba da ki hakura ba kawai to kawai in da ki hakura ma gara ma dai ki hakura kawai yawa masu yin ga suna gari suna kwace a caɓa suke hawa da an ga mutum da ka a fusga a ruga da gudu a hawa caɓa kwakwa yi ke nan ya sa mana ido kwakwa a bade da sana'a ta mana kawai sai ya sa ido wannan dumuwa na jama'a sun min yawa to ko gaskiya na wannan kwacin gaskiya ne yana yi kai baki wani labari na jin ka dan kawai na dawo daga harkokina kawai na tawo ina cikin nishadi a dan uwan sabbi na kin gane kawai sai ga gayan na dan dole fuske min jaka ina fuske mun kawai sai ruga da ku ya rike shi kai abun ya wannan waki kisa problem kuma a ban sani ai su bi na bakin su biyu ne kawai ina tsaye dan ya zo kan mutumin arziki na ce min ya kai na dan bashi bayani da shi ina ta dan ya karasa ina ce ina hakuri ina ce to ba ina dan dai ina dan kulɗina ina dan na su ba matsala kawai ban Allah nan kawai sai mun wani abu kawai tukare na hankali da kaje ka ta duga shi ma dan kawai sai ruga je gudun da to sai fa zan to sai maka sai ba na san bacin ranka ya magana auren mutum kana auren kuna mamma mace ta yi tafiya
mata bayani ne sai ta ma da adina magana. Kai, musamman sai program ba. Ya na shige da ya takura mu. Wai ya takura mu aka fito da mutum ya matsa mu sosai ya takura mu so ina ganin kawai zan samu lokacin da ke kisan kai ki wurin sabon sai dan ya tabbatar da kai abin da suka ne shi kenan ma kawai sai ka nuna mun shine kawai ya kusa za ka wuce mana sai da ba da ke dai dole kawai babu yadda zan Ni ba na son irin wannan abu kana ji ko? Wai da na shigo ne daman saboda ko akwai wani aikin da za a yi sai na rage. Baka da gaskiya kawai ga yamin me ka boye. Me na boye? Ta amfani. Akwai abin da zan boye muke haɗuwar gida. Na sani. An kare abinci. Ito abinci na gama amma baki ne kawaye na sun zo na zuba musu abinci dai yanzu babu shi. To. Sai yan kwanuka dai da na tattara na ce idan ka zo kila ka dan daure. Wallahi ƙarya kike. Na ce ƙarya kike. Ni nake maka ƙarya? Dai an nace an daga cikin kisa. Haka aure yake. Wa yake maka ƙarya? Kuma na gaya miki. Na ƙara gaya miki in dai duninki in dai zaki mun haka sau 6. To auka na zai iya tashi. To ni ka gani. Ko ka fita ka nemi abinci ko ka zauna da yunwa nan matsalar ka ce ni ba zan iya ba zan shiga daga ciki bacci zan karkada ni. Auke biki iya lallamin mijinki na aure ba kenan. Ba zan lallame ka ba tunda na ta abin naka ba na lafiya bane ka fita ka je ka nemi abinci ni karkada ni. Allah ya baki hakuri. Allah ya baki hakuri. Ni ba san ki lallame ni ba. Nace ni ba za ki lallame ni ba. Ki lallashe ni. Ko ki lallashe ni. Ke a'a ni ban isa ki ban hakuri ba kenan. Na ƙari ɗiyata ga hauka ga ciwon zuma na ce na ƙari ɗiyata ga hauka ga ciwon zuma shi kenan uwar gida wai me ne wai wai da na dan shigo a shigo ina daki ni ba a ida au ni kika yi ba haka inna li kai ta koyi ba ta fukatanci uwar gida wai me ne wai wai da na dan shigo a shigo ina daki ni ba haka dai kaga ikon Allah shikenan matar aure ta kulle wa ɗakin ta mijin ni ban
shiga ɗan kin goyi ba na je na karuwanci kenan. Kaka yadda fito fa. Har gida mai da na shigo. Abinda za ka yi. Ka taimaka min Zan kira ina zan. malam. Matsala ce a gida. A can ƙauyen mu ba? To matsala ce shine nake so. Da Allah ka taimaka min in kira gida. Ko minti ɗaya ne da Allah. To samun lamba 070. Sa 25. AS. Yawwa. Ayya ma kaka ba ka san lambobin. Bismillah. Network na matsalar sabis. Matsalar sabis ne network. Ya ta yi ringin ta tsinke. Ran ƙara buga. Ka san matsalar sabis dole ya ɗane ma sabis matsalar sabis. Wallahi matsalar sabis. Wallahi matsalar sabis. Kana mata min zama wallahi zan maka lambobinka da bango amma bugo kakajin kana mata min zan maka bango ita wallahi to kamar ya to daga nan ya zan nemo sabis Kai ba ɓaran banza ba ne? sabis alhaji musa zan buga fa Alhaji Musa shi ya sa ka? shi ne Musa shi ya sa ka? Idan har kana tare da Alhaji Musa ba za ka yi sata. wallahi ba sata ba ce neman sabis Kai ya zan je gaje. To kuma zan je idan Alhaji Musa ne ɗaure ma gindi sai ya je karɓo ka. To a ina ina ake zuwa? a kamar ya kana wani gyara min riga Ban hukuma zan kai ka. kana yafe maka Wa ka lafiya? kai da gudun da kai ai ya ga ka buke ke ne na haka ba za ka iya gudu ba wallahi na tsokale kamar ya Kai. la la baya ga dauki waya ga kuma ka same ni An baka da mutum. An gaya mana wannan manyan fuske fuske. ya aika ya aika ka da aka jan aika ka da gani ka samu dace rabu don girman shari'a. Ko me nake ji ne mai gida? Sannan zuwa mai gida. Ka ji jarabar ko? Me aka zuba a nan gurin? To ai mai gida ci da kwanikan nan ne fa. Omo ne shigo zan ɗauka in zan yi wanke-wanken nan mai gida. Ka wanke. Wallahi. Kuma aka rasa gurin da za a zuba ka wanke sai ka hanya an san zan taho. Wai ya kuri ba An san zan taho. Yanzu wai ni ma hauka wai makanta hauka ce ne. Na ce makanta hauka ne. Me kika mai da ni ne. Na ce ni me kika mai da ni saniyar ware ko kuwa? Ko ni kadai Allah ya taba daura da lura. Ko kai hakuri mai gida baka saba zuwa wannan lokacin bane mai gida. Sai magana ki ce na yi hakuri. Ba ki da aiki ya hakuri. Kai ki shintuma laifi kuma ne magana ki ce na yi hakuri. Ni dai addu'an da nake Allah ya sa ubangiji ya bude maka wannan ido mai gida. To kin sake biwa ta wani gudun? A'a. Allah ku kin sake biwa ta wani gudun? Asibiti nawa na je? Wace turba ce ban ba? Boka nawa ne suka ga idanun nan? Malamai ma na biya baki kokari. Shikenan kuma kin koma ba a'a bari ki abin kuma da zaki to yawancin laifin ko? To tunda dai na sa ubangiji ai an gama komai mai gida. Kin je bango. Barra kin yi danga. Wallahi kin yi danga. To ni da bari shigo da ɗauka omon nan. Shikenan. Shikenan mai gida tunda na gama ka baka. Wallahi sai a daure ka da jijiyarka. Kuma ga wallahi talai au. To kina ina ne wai? Ina zuwa mana mai gida. Au da ka kika koma? Mai gida ai fara muka da ni. Shikenan ta mai da ni shargalle wallahi. Wallahi ta mai da ni shargalle. A kin ma tafi kin bar da shikenan. Na bambare kafa kuma ci gaba da surutu na auka samun ko? Dawa zan yi mai gida wani abu nake a daki mai gida. To ciwon ido mu ba to lura ido musifa ce Allah ba ya sauka karama maka ba. mai gida Allah ya bude. Wallahi tallahi ba karama ba. Wallahi da bi kika ajiye kwanuka. Bari shi ko daki. Inda ido na zaki mu haka. Yace inda ido na zaki mu haka yanzu. Mai gida ka wannan ka wannan mai gida. Wannan ne kake kallo?
har na buge ka da keke baka sani ba. Abin da yake faruwa ne malam ɗanɗano, ina kan hanya ina tafiya amma hankali na gida. Me ya faru a gida? To matsalar da nake fama da ita, matata ta samu ciki ya girma, amma matsaloli sun yawa. Ni dai ba zan dawo gida na shawo ranar nan zan samu abinci ba. Da yake in na gaya mata magana ta yi tsaki ta wani tsartar da abu na biyu da yake da yake. Na uku, tsakar dare da na yarinya na sai ta buɗe baki ta ce sai na siyo agwaluma. Agwaluma? Haka ta ce mu. Da daddare? Haka na tashi na je na siyo mata. Bayan na siyo agwaluma, abun bakin cikin ni na yi kokari na yi mata abin da take so. Ta ki ci. Da wannan dan wannan. To hankali na baya jiki na tafiya nake yanzu kaga kai ka buge ni. Amma maganar da ake ni nake jini ne. Wannan dalili shine abubuwan da ya biya taron mun sai ne da na sani ma ni da ma ba haka abin ya faru ba. Malam Dallami kenan. Ai wannan abu ne mai sauki. Wannan al'ada ce ta dukkanin sabuwar amarya da Allah ya bata juna biyu. Shi ake kira haka ake ai laulayin kenan. Bana mantawa wasu shekaru can da suka wuce lokacin da Ibro ya auri wata yarinya. Da masu hali wanda manyan mutane su suka hidima a wurin bikin nan. Wani su Aminu Ringin su ba kwa sakatare duk sun yi hidima a wurin bikin nan. Ita ma aka ta fama da wannan laulayi. Tsakar dare bai ta ce agwaluma. Kai tsaye. Me gida ta shi mana. Ni goruba nake so. Goruba. Goruba zan ci. Yanzu ke dan Allah annabi ina za samu gurba dan. Me gida na samu. Dan Allah dan annabi ki kwance ki dan Allah ki kwanta. Me gida ni bazan iya bacci ba ciwo. Kwanta da dai. To la ba za ka tashi ba. Dan girma Allah ka tashi ka nemo mun goruba. Goruba nake so. To yanzu ka tun da ba ka iya fita ba. Ban labari. Yanzu dai kire ba ki bani bacci. Fira ko me fira gari ya wani. To ni wallahi idan ki biyu ko? Gara nake kallon ka. Shikenan. Zan ba ki labarin wani kwamishina. Akwai wani kwamishina da ya saci agwagwa kafin ya samu kwamishina. Agwagwa? Shikenan ya saci agwagwa. Sai kan ina. Me gida na Allah ne ka tashi. Ai ne. Ni da dan ana da annabi ka bar labarin mai gida. Me haka za ka rinka bai? Ba ni wannan bai da daɗi wannan na kwamishina ya saci agwagwa. Ni ba wani mai daɗi. Ni labari yanzu. Ta gaida jakai. Jakai? Ta gaida? Jakai. Ta gaida tana da hankali? Ni mai gida dan Allah ka tashi ko me haka kake mai gida? Sai kan bacci. Ni ba ce ka kai bacci ba mi labari mana. To shi ke. Samun murlashi. Gida ba ne sa da bacci. Me? To ko ba ta san shi ba. Ah, mi ya don amma a cikin ka yake. Duk da ba a jikin ka yake ba, a jikin ka yake ba ka iya mamuci. Na ka suna da karfin hanyoyin kai ma ke kika ji a kanki. Kamar yaya? Me gida. Dan Allah ka bani kin wani. Haka kawai, ai ina sani na kulle. To ne kawai zan cin ƙarshe shi na minti biyu yawa zan da. Dan Allah ka yi haƙuri. Ya kawai za ki je ki rika doda na hanci a shadda a masai kina wani shaɗa wari. Ki je ki haifi yaro da wari. Me gida to da ina yi lalura ce ba, ai da ba na yi. Me gida haƙuri. Haƙuri dan Allah. Amma in tambaye ka to da ina yi ai da ba na yi. To. Me gida dan Allah ka yi haƙuri ka bani. To wallahi ba za a yi cin alkai shi. Ni dai ka tashi gaskiya ni dai ka tashi. A ni na da kai na. Da me aka yi? Wallahi tallahi na da kai. Allah da na san haka ne ma da duk fitina ta hakura kawai. Me gida dan Allah to me na fitina a ciki? Kawai ne ka ba minti biyu fa yawa me gida zan dawo kwanta. Ko na ji zauna ki ji. Za ka bani?
Mai gida na Allah ka ban zan ma fa iyo ba in baka ban ba. Ya ke. To ba mai lafi sani ba in musu ya zan. Idan Allah da Allah ka ban. Mai gida. Karo ya uwar gida. Lafiya lau sai al'ala ta masu ciki. Ka samu? Sai fa dare yayi. Sai dare wai sai a tashi. Mai gidan tuna. To. Ce me goruba. Gen so mata goruba ce baiwar Allah ko ni ne mutum ina je nemo masa goruba. Kai cikin da haka yanzu. Allah. Kai ran fa da nan ne mai tarar rasa shedda wai ta je take son sana. Shedda. To ko ni nake wari. Ina tunowa ne lokacin da za ta leƙa ta jiyo a shi ne nake ko ni nake wari. Ba fa kai kake warin ba na ji warin shaddade ne kowane ji. To kai ka tambaye naka akai naka. To sai ka tambaya ya akai naka. Ka zo ka bar naka. To na ai da man kaga mutum na hawa farashi to kawai kai da shiru dai kawai. Wallahi ai abu ne yake kumbura mutum. Dame. Daga ruwa sai wari. A to banda wari sai dai ruwa. Wallahi dai ruwa. Tabbe. Ce ka kusa zama uba. Na kusa zama uba. Na ka samu namiji wanda suna za ka zabar. Wanne suna? Kai wanne suna kaga ya dace samar. Kana kallon mai takalmin karfe kaga ba wasa a gurin. Giwa kenan. Giwa yi kwaranda. Dan da ba tsoro kenan. Ai kamar ni yake. Na san haka. Ni shi bushashe ni bushashe. To haka zuciyar mutum. Bangwaraye sun haɗu. Da alheri. Amma ina gaskiya ne kuma kai ne wali na. Oga, kwana biyu ya gida. Ina ta tambaya ina ta cigiyarka. Yaya wallahi. Ina ka shige ne? Wallahi na giya ma muna nan muna ta kaiwa muna kawo. Abba hisa. Yanzu ma gun Ibro zan je. Saboda ya gaya mun za mu je mu gaida surukansa. Sirikai? Sirikan shi koko naka? A'a nashi dai. Aure? Yaushe. Ibra? Akai. Yo mata ma an samu rabo? Shi sa su kuma al'adar su matar idan an samu rabo sai miji ya je ya gaida iyayen. Saboda renin hankali. Ai mata kuici. Renin hankali ne ai wannan. Nawa? Kuma duk renin hankalin da aka yi wallahi kai ka sa aka yi mu renin hankali. Saboda kai ka isa a Ibro ya tashi aure ba za a gaya mun ba sai ma tai ciki. Wa laifin masu gani yanzu. Laifin ka nake gani. Ba ka da mutunci. Saboda bikina ne. Ɗaura aure na ne. Ba abokin shi bane kai. Ni wali ne. Ko ma ba wali ba ai abokin shi ne aminin sa ne kai. Ba ka daga cikin mutanen da aka ce gayyata. Ba ka daga ciki. Kai ba kai sunan ka ba daga ciki. A'a. Dolo ba ka daga. Ba ni daga ciki. A'a shine yake duk ire-iren ku. Ku za ku shi zai gayyace ku. Amma ni duk wanda aka bani masu maiko aka bani. Oh mu ba mu da maiko? A'a. To bari in gaya maka. Saboda ni an ga ba zan taimaka ba ne. Shi sa ba a gayan ba. Kuma mu muna da rana. Wallahi muna da rana. Ba za ka. Ba ka da hankali. Ya? Ba ka da hankali. Saboda ba a gayan ba. Kwarai kuwa. Da haɗin bakinka. Aka yi me? Aka yi ɗaurin auren bana nan. Kaga tunda matan nan da Allah ya sa ta samu rabo. Idan an haifu yaro ko mace ka faɗi sunan da kake so a faɗa sai a raɗa. Ka kai ma murta ba ko? Idan ta haihu a bar yaron haka ba suna ko yarinyar ka ai mata suna. In dai ni zan ba da sunaye. Mara mutunci. Wa kenan? Kai baka da hankali. Billahi da ka sake anan zama dukan tsiya. Dukan tsiya? Ba za ka bugu ba ne? Na ce ba za ka bugu ba sai na auna ka. Na ce ba za ka bugu ba sai na auna ka. Yanzu na gane zan doku. Wallahi dole ka doku. Daman kai kake raba abota. Kai ka raba mu da Ibro duk yadda aka yi. Wallahi daga ganin ka baka da hankali. Baka da mutunci. Ina na gani. Wannan. Ka bana na ce. Kai. Ɗanɗano. Wallahi ina duka ka. A'a na ai ba ka ni ba kai na ka soma ba. Idan ta haihu.
kar a zo a gaya min tun da har aka yi ɗaurin aure ba a gaya min ba kuma daga baya sai dai ta yi ciki an ga za a dan samu wani abu to mu ma tawaru zo mana wallahi zan kwaje ka da mai sanadin kuma rabuwarsa da ibrosu ta zo kai kuwa Allah ya karɓi ranka ta mutu dan sai tashi a hannun kanwata kanwata ita ta renu yaron yaro gashi nan mai fikira da fahimta da ganewa mai hani da umarni da mummunan aiki ya umarni ga kyakkyawan aiki dan farin yaro kake magana dan farin yaro wannan sai kaga kan ba maraya ba abubuwa na al'ajabi ya za ga wannan maraya ai ba ka kira shi maraya ba saboda wani ubangiji shi ya san sirrin da ya ajiye akan wannan yaro ai ba ka yaron gashi dai karamin yaro amma baya shiga cikin yara haka irin hayanin nan ni ban ma taba jin wanda ya ce ya bari ba to kaji ai in kaga yaro da irin wannan shekaru ba a ce mai ya bari ya babba hankali ka ji tsoron wannan yaron akwai kusancinsa da Allah wato ba na mantawa ka gane duk da mutuwar matan nan ta Ibro wai yaro kuma da ya kasance yaron Allah ya taso da shi ke da wannan baiwa bakin cikin rabuwar Ibro da matar mutuwa da ta yi har yanzu na gaya maka ba labarin su gabas yayi kudi yayi yamma har yanzu babu duriyarsa ba amma ba labari wannan yaro na shan bareci Allah bayyana mai abin ba maraya bane to ai uwar ta rasu kuma yaro kuma baban sa ba maraya bane tunda yaron da zai faɗa alfarman manzon Allah a biyayyu ai ko ya wuce maraya kai abin fa babba ne saboda haka batunka ka share kan wannan al'ada ce ta mata ne yanzu abin da nake so ma na dandano ta da Allah ya saukar da matan nan lafiya sai sauke ta lafiya ko huta na yake ba kaga da dinna muna lalace ka daina sa a ranka ka sa abin da zai dame ka kuma al'ada ce dama haka ta gada nagode duk cikin da ba laulayi akwai matsala Allah saka da nagode a kiyaye to gasu ban gane gasu ba na cikin ce in tara kwanuka to da ka tara ai sai ka wanke ke kika ce in tara kwanuka na a guri guda to kuma na tara tukunya kuma da nace ka tara ta ne maka ka tara mun in wanke cewa ne ka tara ka wanke su to uwar gida na san kina ɗaukar shawara yanzu girma na ne a gidan na za sami ni ina wanke-wanke kai da wani girma ne da kai ai ba ka da wani girma wanda ya wuce ka zo ka zauna kai wanke-wanke ban ga ka fara ba ai zan fara zan wanke ka wanke kwanuka kar ka bata min guri to haka ne kuma tsaya wannan gilasin ba ka cire bane magagal kana faman yawo da shi sa wannan fa a garin nan fa ƙara miki kwarjini nake yi to har nuna na ake cewa na iya sa tabaron mijinki ne to sai ai wanke kuma da Allah ka raba ta gurin to ni zan shiga daga ciki zan dan rinsa bukata ta ka fito tare da kwanuka a kicin an wanke haka kuma ka rika bata mun gina alherin zaki gani to in kin gina sharrin zaki gani amarya ki zauka raba uwar gida ta sarrafa to in kin gina alherin zaki gani a ni wannan a fakaice kamar ni bar mana doge waka za na yi moto za ta da hoto ni da wannan waka gara ka fito kawai ka zage ni yafi sauki dan wannan waka ta kai da zagi a to kuma uwar gida waka ce kike sawo ka sa kasan kuma na ji waka kin san kai nan da yake da hannu ni ban taba siyo wani kasan mai irin wannan waka a ciki ba ni dai kamar wato na shadiri ni ba zan iya ba kai shiru gaskiya zuwa zan kwanta za ka ringa min iwa cikin gida an ce kai wanke ka kama su uwar gida yar kwalama in kin gina sharrin za ki gani gidan su yar kwalama tsohon jama dan kwalama abu duwaye wallahi za ka da ka same ni kuma wanke-wanken nan ba zan yi shi ba a nan zai zauna in zai kwana a nan za ka da wato shi ne ina bacci tunaninsa bacci na ya tsamo zai zo ya samu kuma ba zan yi kasu da hai ni kaina ban san haka nake ba wallahi ta dani na gaya maka da na matse mutumin nan na ce dan garba jika na karɓi faɗa na karɓa neman takwas ba ƙaramin duka ne
idan ana maganar jarintaka ai idan ana da rabuwa ke wari a harkar jarintaka ko wata bajinta ko wani tashe ko wani salo a harkar farauta in aka ce ni ta kare kai ni gadon farauta ne wai na ka gaji farauta akwai lokacin da aka bani katin gayyata a kun wa ka gada a gurin kakana kakanka bare a gurin kakana lokacin ina sai da kwakwa ina jinka aka bani katin gayyatar farauta lokacin da aje farautar dandimi aka zo aka kawo mota aka zuba mafarauta ga su isa tabi ga su mai martaba alibara na cikin mota an kawo an yi hayaki muka ɗauki hanya tafiya miki sai ga mu a dajin daji aka zo na sauka a mota ga karnukan mu a kura ta fi shawo ta karnuka ta ko iya taka ta karnuka to kwako ka ina ka bata kwako na bata ta her mota ta isari aka zo daga nan na fita bakin daji na hayaki sai na daure daji ga abokanan gabar an yi tunturin da man kasa shiga don gani mai kauda taro mai kauda ɓarin mutane kana bayani daga nan in gaya maka na zo na yi tumballe na rimi ne sama na fara bala'i na fara katai na fara kaiwa na kawowa da na nan a lokacin ina mura na sauka da na yi atishawa wuta ta kama a wani farauta ne aka ce guguwa ta yi maka rumfa na yi atishawa wuta ta kama na yi tsalle na dawo na zama zaki kai da kanka barai nan hanci na in na face na kirari sai barewa ta fita ta nan in na face ta nan sai gada ta fita ta nan ka sha loko ne kaiwa nake ina kawowa an kai miƙa mai fita ina yin miƙa sai kaga kibo na fita aka rinka artabu da ni aka rinka artabu da ni aka rinka artabu da ni a ƙarshe sai ne wani abu na mai kai na yi kirari na yi ƙaraji na yi katantabu a ina kai kirari kuka ta rabe ka ji a dajin falgore ne na yi kirari a dajin falgore kuka ta rinka hayaki ganye irin zuba ƴaƴan itaciya suka rinka narkewa na da kinan ba ina ai dama san Allah da kin san mana ka zage shi ma ban da na kace kai ta ce kullum sai to kada harbulli fa na faduwa wato aikin da nasa ake nan ka zo na kake ta zuba musu kana ganin ai ban mutum da ta kai ki yasa ba mu zaɓi zuwa nan gurin karatu dole sa sai mu zaɓi ban san wani irin dole ban san da wani irin kalamai zan yi miki ba wasu kin ci amana ta sake kawo kallon da ke kallon shi ne don sai masu damuwa da zato idan na kalli yaran da na haifa hankali na tashi zuciyata tana zuci da raɗaɗi a kan abin da na aikata kada da hanyar da kika samu biyan ya ce me sa kika nuna hanyar shiga wanda kika Allah ya la'ance shi ya la'ance zuwa wajen su wa'azi ya zo don wa'azi nake so ki yi ga shi ana yi aiki da shi ga ɗan ana suwa da siyasa sun sa in ji mana
ki wanka tsakar dare da jini jini shiryawa safina ta amina haya ɗaukar amina ya haya ya kasa umarnin shirin abdulhamid hadisatu wannan shi ne sakamakon wanda ya yi umarni saboda haka haka za ta kasance to me yasa kike tsoron wannan makoma ai wannan makoma ita ce ta dace ga marasa tsoron Allah kuma masu son zuciya irin wannan wannan wutar da ciya hadisatu kuka yi shirin yake da zuwa ɗaukan lallaɓin rasu da nitan ku nemi wanda za ku kalla a kasuwar su hadisatu shirin sa yana da